yana da haɗari. Mu mahangan da muke da shi daban ne, mahangan da Allah ta'ala yake duba mu da shi. Allah ta'ala shi ya halitta, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicci mutum ya ɗora shi a ƙasa, shi kuma ya aiko masa da manzo don ya shirye da shi. Ya ɗora shi a doron ƙasar nan ne da wata manufa. Manufan shi ita ce zai bauta masa, zai zauna ne kamar yadda Allah ta'ala yake biɗan ya rayu, domin ya kyauta rayuwarsa a nan duniya, domin ya koma makoma lahira kenan. Domin wannan gidan gaba ɗaya duniya an yi domin a gwada mutum ne, ba an yi shi ne don ya zo ya zauna a nan ya mora rayuwa, ya rayu ya mutu iyakanta kenan ba, a'a an ɗora shi a doron ƙasa ne don a gwada shi, don a ga ko zai kyautata aiki ko zai munan aiki. Kuma abin da ya aikata ɗin a wannan doron ƙasa shine za a yi masa hukunci da shi in an zo wata rayuwa ta gaba, wanda kuma wannan rayuwar ita ce ta dindindin ta har abada. Haka wannan gajeren rayuwa da kowanne muka shigo ta hanyar haihuwa ya bar ta hanyar mutuwa, kuma zamanin da yake tsakanin haihuwa da mutuwa nan gajeren lokaci ne, shekaru in sun yawa gomomi ne kawai, ba ɗaruruwa ake ko dubbai ba. Shikenan rayuwar kowane ɗaiɗaiɗai ya wuce, amma al'umma ta kan wanzu ta daɗe ana ganin tana, amma ɗaiɗaikunta na wucewa yau da kullum. To da wucewan ɗaiɗaiku da wucewan al'ummu, wata rana na nan na zuwa wanda yake za a kawo ƙarshen duk rayuwan gaba ɗaya, ya zama ba za a bar kowa a doron ƙasa ba, a ɗauki ran kowa. Sannan kuma rana na zuwa da za a taso kowa tun daga na farko har zuwa na ƙarshe a yi masa hisabi. Kaka kenan wannan ya nufi ashe wannan gidan duniya ɗin gidan gwaji ce, ba wai an zo ne a rayu kawai saboda rayuwa ba. To yadda Allah ta'ala yake nufi da mu ana shine mu rayu mu san cewa shine ubangijinmu. Mu mahanganmu ba na ƙabilanci ba ne. Allah ta'ala ne ya yi mutane, ya yi su kuma mabambanta, kamar yadda ya faɗi a littafinsa yana cewa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Mu muka sanya ku mutane daban-daban, dangi daban-daban, kabiloli daban-daban, don ku san juna. Don ku san juna ma'anansa ba don ku yi faɗa da juna ba. Yin mutane daban-daban, mutum ya lura cewa an yi mutane daban-daban kawai don a ce wannan mutanen wuri kaza ne, wannan mutane kaza, wannan suna magana da luga kaza, wannan